Na daina sama ido a komai. Ta abin da ka sani da kai na zan dauki mataki. Wani zai samu mai gari sanar da shi. Tun da nan gidan mai gari ne. Salamu alaikum. Kware ya fito. Ai wacce za a yi na sanar da shi ya sani. Salamu alaikum. Aba. Ba zan bari abuna lalace ina kallo ido da ido ba. Ko mai garin nan ba nan ne. Salamu alaikum. Dale, baban ka yana cikin? Baya ciki. To, ka sanar da mahaifiyarka kafin baban ka zo. Ka samu mahaifiyarka ka gaya mata ni na zo da kaina ba sako ba. Ta je gun mahaifiyar dan mahaukaciya ba zan ba wa ƴata a mahaukaci ba. Sannan idan baban ka ya zo, ka gaya masa ya samu dan mahaukaciya ya sanar da shi. Idan na ƙara ganin mahaukaci a gurin ƴata zan yi gunduwa da shi. Ba ni da kirki tsohon ɗan daba ne ni. Ka gaya musu. Ka ji ko? Yawwa. Da haka ni zan koma. Da na zo na samu mahaifin naka. Da hukunci zan ɗauka a hannuna. Yawwa, amma ka gaya mar yaro. Ni ba zan yadda a mai da ni da tijan banza a gari ba. Ina da mutunci na.